wadatin so ina so da yin amfani da wannan abunan din zan amsa wata tambaya kwa daya wanda cikin tambayoyin babu tambayoyin da ta taba ni irin ta wani bawan Allah ya turo mini message akan wani wa'azi na da ne nace Boko Haram are not Muslims kuma Nigerian soldiers are doing jihad against Boko Haram wannan bawan Allah ya ce mini wai ai yakin Boko Haram ba yakin musulunci bane dan me zan ce sojojin Najeriya suna jihadi sannan kuma kashe sojoji da Boko Haram suke yi ai wannan ba yakin musulunci bane kun ga wanda ya faɗi maganan nan ya nuna bai san ma me ake nufi da jihadi ba Allah ce fasalu ahlu zikri in kuntum la ta'lamu ku nemi sani ko ilimi akan wani abun da baku sani ba to in baka san abu ya kamata ba wai kai raddi ba kai tambaya duk wanda ya ma magana na ilimi to lokacin da za ka yi martani ya kai martani na ilimi saboda shi wannan wanda ya yi martani ba martani na ilimi ne min ba me yasa ake jihadi a musulunci Allah fa ya gaya wa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yakin Badar Annabi Muhammad da sahabban shi sun kashe kafirin da suka yaki da su wajen mutum 70 a yakin Uhud yaki na biyu su ma aka kashe sahabbai guda 70 sahabban Annabi Muhammad bazira da Allah yana lallashin su ya gaya musu dalilin da yasa aka samu nasara akan su na farko saboda sun saba umurnin Annabi Muhammad ya kuma yace musu me yace musu wamin wayattaki zaminkum shuhada Allah yayi haka saboda yana so ya rike wa'in su a matsayin shahidai daga cikin su to kun ga musulunci dalilin da yasa ake establishing jihadi shine mai dan a ciyar da addinin gaba a suratul hajj Allah yace wajahidu fillahi haqqa jihadi wattabaqu wa ma ja'ala alaykum fid-din min haraj millata abikum ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu kun ga Allah yace wajahidu fillahi ku jihadi fillahi ayan Allah haqqa jihadi matukar jihadi me yake nufi da jihadi a wannan ayan idan kana da kudi ka kashe kudin ka akan hanyar Allah ka kai jihadi kai amfani da iliminka kai jihadi to yanzu an samu wani lokaci mutane suna ta kashe mutane ba gaira ba dalili he na dauki wannan kun ganta nan kuna kiranta mai jigida muna kiranta MG dadi jama shi eh muka dauki wannan MG da muka dauke ta ne muke he muke kashe waɗanda suke kashe mutane kun ga mu ma muna yin jihadi kenan saboda dama me a yanzu duniyar musulunci a Najeriya ba su da matsalolin da ya wuce Boko Haram mutane da yawa ba za su shiga musulunci a Najeriya ba saboda Boko Haram saboda suna kashe mutane ba su yi ba su gane ba gaira ba dalili da ne da su da musulunci to yanzu wanda ya dauki wannan saboda an zo wani matakin da yanzu Boko Haram ba sa jin wa'azi abin da suke ji kawai shine wannan alburushi bullets amma ba za ka jawo dan Boko Haram aya ba a suratul furqan Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fala tubi il kafirin karkayu kafirai biyayya wajahitum bihi kai jihadi akan su jihadan kabira jihadi mai girma menene jihadi mai girma shine wa'azi kun gani wa'azi a musulmi jihadi ne amma an zo ni lokacin da yan Boko Haram ba sa jin wa'azi abinda suke ji kawai shine ne wa'azin bindiga ba sa jin wa'azi mu zo kan yan Boko Haram abinda yan Boko Haram suke ko a musulunci ne laifin su kisa ne saboda aya ta suratul maida Allah ce waqatabna alaihim fiha annal nafsa bil nafsa duk wanda ya kashe rai a kashe shi wal ayna bil ayn ka cire wani ido a cire maka wal anfa bil anfi ka yanke wani kunna a yanke maka wal uzni bil uzni was sinna bil sinni kun ga akwadin to wannan duk abin da kai wani kai ma a maka in ka tsallaka gaba ya Allah ya ce min ajali zalika tabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bigairi nafsin duk wanda ya kashe wani rai ba tare da wata ranta yi abin da ya dace a kai da ba baka annama qatalan nasa jami'a Allah ya ce laifin wannan kaman ya kashe duk mutanen duniya wa man ayaha ha kuma in kace sirai kwa ɗaya daga mutuwa faka annama ayaha nasa jami'a Allah ya ce kuma kaman ka cece ran duk mutanen duniya yanzu ɗan Boko Haram da sojojin Najeriya wanne ne suke kashe mutane wanne ne suke cece rayukan mutane kun ga yan Boko Haram sun shiga karkashin ayan da Allah ya ce faka annama qatalan nasa jami'a kamar sun kashe duk mutanen duniya saboda ba su da aikin da yace kisa mu kuma sojojin Najeriya mun shiga karkashin ayan da Allah ya ce wa man ayahan nasa jami'a kamar mun cece duran mutanen duniya
duk wanda zai so jin Najeriya adalci kuna ganin aka je clearance ko kuma wani abu aka ci nasara akan Boko Haram yanda ake debo mutane da Boko Haram sun kama sun kashe za a je a debo mutane a cece su daga mutane da Boko Haram wata aya suratul nisa'i ayin da tafi bada tsoro Allah ya ce man yaqatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiballahu alayhi wa la'anahu wa addalahu azaban azima Allah ya ce duk wanda ya kashe mu'mini da gangan fajaza'uhu jahannam Allah ya ce ni ubangiji tun a duniya na yanke hukunci wannan yana mutuwa daris telefon ila jahannam in ya shiga kuma khalidan fiha zai dawo ma a ciki wa ghadiballahu alayhi wala anahu Allah ya tsine mar a ciki ta wa addalahu azaban azima sannan kuma Allah ya martani din azaba mai girma wallahi sabai annai Muhammadu da yawa har da Abdullahi dan Abdullahi a ciki yace duk wanda ya kashe mu'min da ko ya tuba Allah ba zai karbi tuba ne ba saboda me rabbana innaka jami'un nasi la rayba fi inna allaha la yuflihul mi'a ranan gobe kiyama Allah baya kare alƙawari tunda Allah ya ce in ka kashe mu'mini zaka shiga wuta Qur'ani kuma ka kashe to ya kashe ga wuta sai nuku duba wa'annan ayoyin wannan aya ta suratul nisa Qur'ani daga Baqara zuwa Nasi babu dan adam din da Allah ya martana din da wannan aya a suratul nisa wallahi ko fir'auna kun san fir'auna ba shekara 40 yayi yana yanka ayan bani isra'ila ga aya suratul qasas inna fir'auna ala fil ardi Allah ya ce da muka ba fir'auna mulki wa jala al hashi an hayra mutane da yake mulka kashi biyu yastaghifu da'ifatun minhum yana favorin din kashi da yana azabtar da kashi daya yuzabbiu abana'um yana yanka ayansu maza wayastayni sa'um hebar ayansu mata in sun girma zina da su Allah ya ce innahu kana minal mufsidin fir'auna ba karamin barnayi ba amma duk barnan da fir'auna yayi billahi lazi Allah bai martana din da wanda ya kashe mu'mini da gangan ba a wata aya ba fir'auna ya tara duk yan bani isra'ila yace ya ayyuhal mala'u ya ku mutane na ma alimtu lakum min ilahin ghairi yace ban san kuna da wani ubangiji ba in ba ni ba yace shi Allah ne ka duba wata aya faqan la ana rabbukum al'ala imma kuna da wani ubangiji wannan karami ni fir'auna ni ne babban Allah amma dukkan wannan abubuwan da fir'auna Allah bai martane da tattalin da yayi wa me ba wanda ya kashe mu'min da saboda fir'auna mai Allah ya fara duk wani abun ne Allah ya ce a suratul ghafir annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu atkilu ala fir'auna ashaddal azab Allah ya ce annaru yuraduna alaiha zamu mishi zamu bijo wuta a gare shi alaiha da safiya guduwan da safiya washiya da marashi wayuma taqumu sa'atu atkilu ala fir'auna Allah yace amara nan gobe kiyawar nan kiyawa za ta ga atkilu ala fir'auna ashada zamu dauki fir'auna mu kai shi mafi tsananin azaba to ku duba fir'auna duk wannan abubuwan da duk iskancin da fir'auna ya Allah bai mishi tanadin da wanda ya kashe mu'mini da gangan ba to ku duba wato abun mamaki ne har a samu wani a Najeriya wai wanda zai yi magana akan wai kashe in Boko Haram da wani abu kun ga this is lack of islamic knowledge da muke ne da muke magana akai duk wanda zai sojojin Najeriya adalci akan abun da yake faruwa in baka musu addu'a ba bai kamata ka zage su ba wannan kawai shi ne